Ra'ayi riga. Shirin ra'ayi riga. Ra'ayi riga daga muryar Arewa TV. Masu kallo barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na ra'ayi riga. A wannan satin muna dauke da wani tambaya ne na karin maganar Bahaushe wanda ake cewa labarin dare. So don haka za mu zagaya mu ji amsoshin mutane game da wannan karin magana. Sunana Abdulsalam wanda aka fi sani da Shauki ne. Ra'ayi riga daga muryar Arewa TV. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Tambaya muke da ita akan karin magana ta Hausa. Idan Bahaushe ya ce labarin dare da me ake karasa? God have mercy upon us. Labarin dare. Idan ana magana sai Bahaushe ya ce labarin dare sai a karasa da me? Kai, labarin dare kai. Alaikum warahmatullah. Amin wa alaikum salam. Idan Bahaushe ya ce labarin dare da me ake karasa? To, babban magana. Hai. To mata da miji kawai. Idan aka ce labarin dare sai a ce a tambayi. Mata da miji. To, ba haka bane. To shikenan na baku gari. Idan Bahaushe ya ce labarin dare da me ake karasa? Tatsuniya. Idan Bahaushe ya ce labarin dare da me ake karasa? Daga ina kake? Kai, gaskiya ban sani ba. Ai na faɗa ma. To mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala barakatuh. A karin magana ne idan Bahaushe ya ce labarin dare da me ake karasa? Labarin dare zo mu je gurin fira. God have Ba haka bane, ka sake gwada. Labarin dare sai Allah kai mu kenan. Ba haka bane. Ra'ayi riga daga muryar Arewa TV. Amsar shine idan Bahaushe ya ce labarin dare abin da ake karasawa da shi sai a ce a tambayi kura. Wannan shine amsar tambayar. Idan kuna buƙatar bibiyar wannan shirin da ma wasu shirye-shiryen nawa masu ƙayatarwa za ku bibiyar mu a shafukan sadarwa irin su TikTok, Facebook da kuma Instagram a muryar Arewa TV. Sunana Abdulsalam Idris wanda aka fi sani da Shauki ne, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ra'ayi riga. Shirin ra'ayi riga daga muryar Arewa TV.